Zuciyata ta yi sanyi tun kafin ma mu je masauki da kaina na ce mu tsaya a hanya mu ɗan ƙara ganin gari kafin mu ƙarasa. Na ji daɗi sosai sabida duka mutanen da suka zo tarbata suna da ma'amala mai kyau. Ni kuma duk inda nake ina son mutum mai ma'amala mai kyau. Wannan abun ya faranta min rai matuƙa. Na'am. To asalin breaker lokacin da na tashi da yarinta, a rawa nake yi. Break dance yauwa, irin rawan nan na kakkarya jiki to shi na fara yi farko lokacin da na tashi sai na ɗan yi nasarori a irin gasa gasa na rawa. To wayanda suke rawan da kansu ana ce musu breakers ai. Duk wanda yake rawan kakkarya jiki za a ce mishi bone breaker. To amma da kansu su suka bar mun sunan sadaukarwa ga abun da nake wakilta ga baki ɗaya. Na samu nasarori da dama da kansu sai suka bar mun ni ɗin ne breaker. Shine suke ce da ni bone breaker. Da kuma na zo cikin harkar waƙa, nasarori da dama da suka cin mun still sai mutane suke ganin kaman a'a ko record breaker ne ni, a'a heart breaker ne ni, heart na zuciya na ce ai heart breaker soyayya. Ana gizatan so mutane kawai sai suka koma ce mun breaker waƙa. Kaga sunan ya riga da ya zama biyu kenan. Wancan bone breaker na rawa wannan kuma breaker waƙa ne. Gaskiya ne. Zamu saurari